Mobile consultant zasu koyar su mayar da ku agent na bankuna daban-daban yadda abokan hurɗan bankunan zasu iya zuwa kai tsaye gare ku su yi ajiya ko fitar da kuɗi nan da nan maganin bin dogon layin ATM ko a cikin banki ko da baka taba zuwa banki ba za a bude maka account da lambar wayar ayi maka katin ATM a nan take kuma ka fara aiki da account din ba cira gureje kaka dawo kuma ka tura kuɗi zuwa ga kowanne banki da kake bukata a fadin kasar nan kuma har ma kai tsaye da sayarwa kamar katin waya DSTV HCN da sauransu wannan dama ce ga kananan yan kasuwa da matsakaitan yan kasuwa akan sabon tsarin Central Bank da ta kawo na cashless dan uwa yar uwa shin kuna da labarin lambar wayar ku zai iya zama lambar account din ku na banki kar ku manta kamfanin BC Mobile Cashless Consultants Limited ta kawo muku wannan taro domin karin bayani sai ku tuntuɓi manajin darasta Alhaji Aminu BC a lambar waya kamar haka 0703 5 7 7 2 9 sai kun zo.